Barka da zuwa Hausa Magic TV. Sai dai kaka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za a kasance da sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa wannan tasha ta mai suna Hausa Magic TV. Tashar da kan zagaya ranku da sako domin kawo muku labarai na gida da ma duniya baki daya. Sai dai kaka manta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za a kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Yanzu yan sanda sun harbe wasu masu garkuwa da mutane a Abuja. Rundunar 'yan sanda ta samu nasarar bindige wasu masu garkuwa da mutane biyu har lahira a unguwar Hausawa da ke Abuja. Wani shaida ya bayyana cewa masu garkuwa da mutanen sun farma wasu gidaje a unguwar suka yi awon gaba da mutum hudu. Shugaban karamar hukumar da lamarin ya faru ya tabbatar da kisan da aka yi ma masu garkuwa da mutanen biyu. 'Yan sanda sun bindige masu garkuwa da mutanen biyu a unguwar Hausawa a yankin Nahali a ƙaramar hukumar Abaji da ke Abuja. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an kashe masu garkuwa da mutanen ne yayin da musayar wuta da 'yan sanda suka yi da maharan tare da masu jami'an sa-kai na unguwar. Wani mazaunin unguwar mai suna Suleiman ya ce misalin karfe 1 na daren Lahadi 'yan bindiga suka shiga wasu gidaje a unguwar Hausawan. Kaka manta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Sannan kaka manta kasance da Hausa Magic TV domin samun labarai na gaskiya.